Alhamdulillah Allah na gode maka da ka kawo ni wannan lokaci, ka kawo ni wannan rana. Da farko kafin in fara cewa komai sai na fara yi muku addu'a. Allah ya sa albarka a wannan zama, Allah ya sa a gama lafiya. Abinda nake so da kai ka riƙe matarka da aminci, ka tabbatar da adalci a tsakaninku. Ba na so in ji wata fitina ta faru tsakaninka da ita. Ka sani ka je gidan iyayenta, ka nemi aurenta, an baka ita ba an baka ita ne domin ka zo ka tozarta ta ko ka wulakanta ta ba. Zan yi alfahari da a ce ɗana ne yake riƙe da matarsa a cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Zan ci gaba da yi maka addu'a duk wani abu wanda zai tada hankali ko ya hargitsa ku kada Allah ya kawo shi. Rahama, na dawo gare ki a matsayina na uwar mijinki, ba shi kaɗai na haifa ba har ke na haifa. Abinda nake so da ke ki yi mana adalci daga ni har shi. Kar ki ɗauke ni uwar miji, ki ɗauke ni tamkar uwarki da ta haife ki. Domin idan kika ci gaba da yi mana adalci, ni na miki alkawari zan maye miki gurbin mahaifiyarki. Insha Allah. Amma fa sai kin mana adalci. Adalci da zaki mana, ki yi mai kyakkyawar zato kuma ki kyautata niyyarki a cikin gidan nan, nima kuma haka. Duk wani abu da zai dame ki ya daga miki hankali, bana fata Allah ya kawo shi gidan nan. Duk wani abu da zai dame ki idan ya fi karfin mijinki ko ya fi karfin ki sanar da ni. Insha Allah ba zai gagara. Zan ci gaba da yi muku addu'a, Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya kaɗe fitina da duk wani abu da zai daga muku hankali, kada Allah ya kawo shi cikin gidan nan. Allah ya baku zuri'a ɗayyiba, Allah ya kaɗe fitina, Allah ya nisantar da kowa a cikin gidan nan. Ba na so wani wanda ba a cikin gidan nan yake ba, duk wani abu in ya faru tsakaninki da shi ya ji daga waje. A'a, a sanar da ni, ki nemo ni ki sanar da ni duk wani abu da yake faruwa ba zai gagara ba. Kina ji na? Haka shi ma duk abin da ta yi maka wanda daga ba za ka iya jurewa ba, ka sanar da ni. Ba na fatan wani a waje ya san zaman da kuke a cikin gidan nan. Da ke da shi kuna jera dukan ku. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba. Amin. Allah ya rufa asiri, Allah ya kaɗa fitina. Kada Allah ya kawo shi cikin gidan nan. Beto, hanya dai. Na yi maka kyau ne? Kyau kuma ai abu da yake. Da gaske? Ke ma kin sani. To, gashi. Ina roƙon Allah ya kai mun kai lafiya sannan kuma ya damun da kai lafiya. To, Maryata, na gode Allah ya miki albarka. Ka kula min da kanka. To, ke ma ki kula min da kanki. Insha Allah. Kin tabbata? Da gaske. Bye-bye. Da aka yi mana ashe ma abin ya fi haka. Ta ashe, mashallah. Gaskiya kin more da gida. To yargaɗin da zan miki. Kin san shi zaman aure ba kamar zaman gida bane. Ina yi bari na bari. Kin ji ko? Ki kula da kyau, ki rinka tsaftar jikinki. Ki rinka mai kwalliya. Duk abin da yace iya so ki dinga mai. Kin ji ko Rahama? Allah miki albarka. Kai.
kun gaji, bari in je in haɗa muku na abinci. To shi kenan a ji a haɗa mana. Ika Allah. Umma bari in taya in je in taya. Kai. Ki ce ki bi ta. Na ji tana maganar za ta haɗa. Ki bi ta kicin. Ki ce ki tare mai ita mu aiwatar da abin da ya kawo. Kin ji ko? To shi kenan umma. Masha Allah. Abin da nake so da kai, kafin ka fito, ka tabbatar kayi abin da muka ma alkawari, kai mana alkawari tun a gaban boka. Ka fito ka rikita mata lissafi a cikin gidan nan, kada ta samu kwanciyar hankali. Ka ji ko ɗiɗi? Ka fito yanzu. Tun da ka fito, ka tabbatar ka sa ta kai babban hauka ma nake so ka sa ta a cikin gidan nan. Ba hauka ta fita daga gidan ba, ta rikice kwata zaman gidan ya gagare ta. Shi kuma ya rasa yadda zai yi duk san da ya so kai ta wahalar da ita a cikin gidan nan. Yawwa, shi kenan. Ya yi daidai. Kai, aiki sai masu aiki.